Babban ƙalubalen da na fara fuskanta shine koyon tafiya, wanka da sanya kaina kaya. Saukowa da komawa sama. Getting into my wheelchair. Hawa kan keke na. Wannan mata sunanta Linda. An haife ta babu hannun dama bare na hagu, sannan ita ma ta haifi yaro babu hannun. Duk da wannan halin da suke ciki bai hana su jin daɗin rayuwarsu ba. Suna rayuwa ta farin ciki, suna mantawa da ba su da hannu, domin sun ce ba su san daɗin rayuwa da hannu ba. Hakan yasa ba sa damun kansu. Sahihan labarai daga cikin duniya, labarai na ban mamaki da al'ajabi, kama daga labarin masoya, gajeru, miskinai, abin mamaki, ta'ajibi da al'ajabi a cikin harshen Hausa. Ku biyo mu shafinmu na YouTube domin ganin cikakkun labaran a duk ranar Asabar na mako. Kar ku manta ku yi subscribing din channel ɗinmu, sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa da mu.